Da ɗumi-ɗuminsa masifa ta afkawa Bello Turji. Amma jama'a kuna ganin idan Bello Turji ya miƙa wuya kuna ganin a yafe mai ko kuma a hukunta shi. Amma kafin kawo muku jama'a cikakken yadda rahoton yake, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon. Masifu da bala'i sun afkawa Bello Turji yayin da ake cewa rana zafi inuwa ƙuna. 'Yan bindiga na farautar shi su hallaka shi, jami'an tsaro na Najeriya na farautar shi su hallaka shi, wanda hakan ya sa Bello Turji ya saki wani faifan bidiyo da aka jiyo shi yana cewa duk wanda ya yi wa ba daidai ba to jama'a don Allah a yafe masa, domin shi fa wannan al'amari da ke faruwa tamkar ba yin kansa bane ba. Wannan bidiyo dai ya sanya rudani a zukatan al'umma ganin yadda Bello Turji lokaci ɗaya bayan kashe mai gidansa Halilu Subugu ya fito yana kalamai irin na nadama ko kuma kalaman da ke nuna cewar shi fa ya fara miƙa wuya. Da alamun dai Bello Turjin ya iya fitowa ya bayyana wa duniya cewar ya nemi sulhu, zai ajiye makaminsa, kamar yadda wani malami ya magana cewar duk ɗan bindigar da ya miƙa wuya za a iya yafe mai. Amma kuma a gefe guda wasu suna ganin ba fa irin su Bello Turji ya kamata a ce an yafewa ba lokacin da suka ce sun miƙa wuya, saboda lokacin da suke kashe al'umma ba su gane cewar ya kamata su miƙa wuya ba, sai da suka ga jami'an tsaro sun yunƙuro da gaske wajen ganin sun kakkaɓe su tare da hallaka duk wanda ya ce arewa ba za ta zauna lafiya ba. Haka dai aka yi ta taɓurza a kan wannan al'amari. Yanzu kuma al'umma masu sauraro gare ku, kowa ya mana comment ya faɗi ra'ayinsa. Shin kuna ganin yafewa Bello Turji idan ya ce ya miƙa wuya shine daidai, ko kuma a ɗau matakin doka wajen ganin an ɗau tsatsauran mataki a kan shi ya girbi abin da ya shuka? Mu haɗu a comment section, kuma ku yi wa arewacin Najeriya addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan munanan al'amura. Amin summa amin.